To jama'a barka da mu da haka ina kowa fatan alkhairi barkanmu da dare. Wato ina so na yi magana kai tsaye ne akan batu na zanga-zanga da ake shirin yi a wannan ƙasa. Na ji duk abubuwan da ke wakana, abubuwan da suka gabata a cikin satuttukan nan. To na ce ni ma bari na tufa albarkacin bakina da in taɓa ce wani lokacin mukan fito mu yi magana. Mu ma iya sanin mu da iya fahimtar mu ta zamantakewa kuma a matsayina na ɗan ƙasa ina da dama da zan tofa albarkacin bakina. So na farko zai yi magana akan abu guda biyu ne, sama akan gwamnati da mu kuma al'umma wanda gwamnatin nan take mulka. Na farko fa gwamnati a gaya miki gaskiya, in ba kya so a yi zanga-zanga to abu zuwa 3 zuwa 4 za ku yi da gaggawa. Duk abin wata magana ta ji ka dawo ko abu wata hanya ta ya za a gaya mutane a tausasa su su fito zanga-zanga ko kaza ko ta bangaren malamai ko influencers. Magana uku ce. Na farko gwamnati ta rage kuɗin mai. Duk halin da gwamnati ko bashi za ta ci, subsidy nan da aka cire a dawo da shi, ya zama talaka ya tashi da safe ya ji an ce mai ya dawo naira 400 ko 300 ma inda hali. Na biyu kuɗin wuta da aka ƙara shi ma a rage shi. Na uku abinci a wadata mutane. Na ji an ce gwamnati ta buɗe kowa zai iya shigowa da shinkafa da kaza to ya zamanto an samu price control, cewa abinci ya wadata talaka. Mutum ya tashi kokari yake gaya zai samu buhun shinkafa a 9,000 ko 10,000 yanda yake da, ko 13,000. Sannan a samu price control, a buɗe boda yanda muke zuwa mutane su shiga Nijar su sayo buhu 9 su 10 a ce custom ba sa bin su, har kashe mutane ake akan neman shinkafa ko mutum ya sayo shinkafa. Wato dai wayannan abu uku ni a gani na, a tunani na, in gwamnati ta ɗauka to wallahi ba magana zanga-zanga za a yi ba. An ba wa mutane aiki ne na su ga yadda suke survive. Abin da yasa na ce haka, ina duba in aka ce an fito zanga-zangan nan ba za ta yi gwamnati kyau ba, mu ma al'umma ba za ta yi mana kyau ba, musamman mu mutanen arewa. Amma kafin in ga kanmu mu mutane, ina so in Allah ya so in gama duka wannan magana a minti 10 in ta yi, in ba ta yi ba kuma na ƙara fatu. So wannan gwamnati inda za ki ji shawara wannan abu guda uku shi za ki ɗauka mataki na gaggawa domin a samu sauki, domin mutane su samu sa'ida a ransu. Mutane suna cikin bala'i, suna cikin tashin hankali. Duk abin da za ka gaya musu da ya wuce wannan ba za su saurara ba. Kowaye tun da ka ji malamai suna magana, mutane suna cewa kuɗi aka ba su ko kaza. Kaga dai arewa ƙarshe kenan, to ba wanda zai gaya mutane su je. Amma ina ganin gwamnati in ta ɗauki wannan abu guda uku to insha Allah za a samu sauki. Duba da yanayi da hankali da mutane suke ciki na talauci, na rashin aikin yi, ka duba gari ka ga matasa kaso 80 a garin nan ba su da aikin yi, daga barace don tsabar rashin aikin yi da kaskanta. Mutum wai a ce da yayin layin da sai da face mask, ko kuma ka je airport ka gama trolley shine mutum zai fito tun safe yana turawa, wanda a kasashe kamar su Ghana in ka je gashi na abun banza kai zaka jawo abunka. Amma a nan Najeriya a capital Abuja da Lagos, nan ne wani mutum guda ɗaya zai dogara da trolley da ake tura a airport shine abin da zai ci da shi ya sha da shi. To kai haka an shiga bala'i, an shiga cikin tashin hankali. So in muka fara lissafo yanayi da mutane suke ciki, gwamnati ba za ta yi miki kyau ba, kuma kun fi mu sani, kun sani kuma watakila kun fi mu sanin hanyoyin da za a samu sauki. Mu dai iya namu ne mu ba da shawara. Ina ganin aka bi ta wannan yanayi, aka bi ta wannan abubuwa, shawarwarin nan guda 3 zuwa 4, insha Allah za a samu sauki. Mutane kuma za su mai da wukar, za su koma su ga kuma nan da 'yan shekara 1-2 kafin wannan gwamnati ta gama wani hali talakan Najeriya zai zama ciki. Sai kuma magana zanga-zanga ga mu talakawa. Kaga duk wannan zanga-zangar da ake magana ba fita mu bace, mu ga kanmu gaskiya. Saboda in ka duba abin da ake so a yi achieving, ko kuma gwamnati ta bukatu da ake so a samu a wannan zanga-zanga, ba a sa mana insecurity ba a sa mana rashin ilimi ba,
musamman ma talauci dai da mu muke ciki a arewa. In muna so mu zanga-zanga to mu ɗauko tamu ta musamman mu mutanen arewa. So babban tashin hankalin mu mutanen arewa babu ma da haɗin kan tsari zanga-zanga, ba ma mai faɗa aji. Ta kuma wannan zanga-zanga da ake gani ba zanga-zanga ce ta 'yan jagaliya ko ta jahilai ba, zanga-zanga ce wadda aka yi ta za a yi ta a ilimance. A ina za a yi? Akwai jagoranci ita kanta na zanga-zanga, wanda in ya ce ku fito kaza za mu fito kaza, ku tsaya za mu tsaya a koma. To in ma mutanen da suke so su yi zanga-zangan nan kaso let's say 60% suna da good intention na yin zanga-zanga, to akwai wasu kaso 40 zuwa 50 da su kuma niyyar su fa in suka fito ba ta zanga-zangan lumana za su yi, su suke su wataƙila su samu damar yin sata, su samu damar fasa wani guri, su samu damar kaza. Kuma dukka za a tafi dai abin mu imu ne za mu yi kanmu zanga-zanga, tunda dai ba Abuja za mu shiga mu yi zanga-zanga. Ko Kenya din nan da ake ta misali da su sun yi zanga-zanga ce da suka yi ta a ilimance, kuma sun yi ta a capital city ɗinsu, kuma suke a cikin wani, duk da haka su ma an kashe wasu a cikinsu. To in min yadda za mu mutu za a kashe wasu a cikinmu, kuma target ɗinmu shine ga abin da muke so ne, ba kawai mu fito mu barna, mu faffasa dukiyoyin mutane, mu saci kayan mutane, mu koma bayan an yi kwana 1-2 an sa kafi. Kuma kamanta shi talakan arewa ko kuma talakan Najeriya ba abincin safe yake da shi, bai da na rana, in yana da na rana baya da dare. Kuma duk gwamnatin nan sun sani ana cewa mu fito aka sa kafi na kwana 3, to an ban magana zanga-zanga, ba magana ake ta me za a ci gobe, me za a ci jibi. Allah ake a buɗe gari mutum ya tafi kasuwa ya samu abin da zai ci. In ba a buɗewa ba za a fara haura gidajen mutane, kaga abu da ya dara ta ci gida. So ina ba mu shawara ta gaske, hakika ta gaskiya. Na san akwai masu hankali a cikinmu da za su fuskanta cewa wannan shawara ta mai kyau ce, in suka fuskance ta da idan basira kuma suka ɗauke ta zuciya. Na san mutane a fusace take, duk wanda ya magana watakila kaga comment an zazzage shi, ko su ce an ba shi kuɗi ko abin bai dame shi bane. Duk yana da mu yanayin da ƙasar nan take ciki, amma kuma mu lokaci yayi da zamu ga kan mu gaskiya. Watakila a ɗauki shawara ta, watakila ba a ɗauka ba, amma aka fito zanga-zanga za a ce watakila na faɗa. Wallahi aka fito wannan zanga-zanga za a yi da na sani, saboda zanga-zanga ce ba ta mu ba, kuma muka ɗauka muka ɗora. Tunda ake zanga-zanga a kudu ba a taɓa cewa a yi magana ya za a yi magance magana almajiranci da barace-barace da muke ciki ba, ta yaya za a sauƙaƙa mutane, ta yaya insecurity da kidnapping ɗin nan da harkar Boko Haram za a yi maganar ta. Ɗan arewa bai taɓa tashi ya yi wannan ba, saboda ba mu ma da tsarin da za mu yi wannan. Yunwa ma ta yi mana yawan da za mu yi tunanin wannan, saboda haka kullum sai 'yan kudu sun ɗauko sai mu ma mu dafa. Sannan dole akwai waɗanda su kuma za su yi amfani da wannan damar domin su kawo rikici. Wannan ba ina goyon bayan gwamnati ba, ina gaya kanmu gaskiya ne. Aka fito wannan zanga-zanga, to magana gaskiya ba ta yi mana kyau ba, kuma har ga Allah ya dace a yi wa gwamnatocin nan zanga-zanga, ba ma wannan gwamnatin ba. Muka ma fara da wannan gwamnatin bai mata adalci ba, shekarar ta ɗaya. Wasu za ta ce ai ta cire subsidy nan tun kafin wannan gwamnatin ta zo aka cire shi. Wallahi da yawa mutane ba su san halin da ake ciki ba. Kafin na yi wannan magana sai da na bincike, na yi magana da 'yan majalisu, wai shin ya wani hali ma ƙasar nan take ciki, shin wannan kuɗi na subsidy da ake magana an cire, me isa ba a yi amfani da shi an wadata mutane. Sai ake gaya min ai intention na wannan gwamnati kenan ta yi amfani da wannan subsidy domin ta taimaki mutane, ta yi ayyuka da yawa da za a ce ma gwanda da aka cire. Sai ya zamanto akwai wasu ka ba su kuma da ba su bari ba, sai suka ce gwamnati ki je ki gani, in kin cire wannan subsidy mu kuma akwai hanyar da zamu, harkar dala, harkar abinci duk suka tarwatsa ta. So ina muku magana ne masu ilimi, masu hankalin cikin ku za su gane, wanda kuma ba su da shi ba lallai su fahimta ba. Amma ina so in gaya mana gaskiya ne, maganar zanga-zanga in muka yi ta mu za mu zama a ciki, musamman a arewacin Najeriya. Bara a yi kwana 3 ba kwana 4 sai mun yi da na sanin me isa muka yi ta. Dan na farko za a kashe mutane, za a yi wa mutane barna, kuma bara a yi nasara a komai ba. Zanga-zanga ma'ana kwalliya ba lallai ta biya kuɗin sabulu ba. Saboda haka ko Kenya da kuke gani sun yi shi da tsari. Sannan majalisar nan kun fito zanga-zangan ma ta ina ku same su. An ce mun ana kyautar zaton kafin ƙarshen watan nan za su tafi hutu, duka gidajensu yana ture, za su ibi iyalansu su tafi. To wa za mu yi zanga-zanga? Mu dai za mu yi zanga-zangan mu mutu. So in gwamnati ta ji ba ta so a yi wannan zanga-zanga, wannan shawarwari da na bayar guda 3 na farko, ina da gwamnati ta ɗauke su, shi kuma talaka ya tsaya ya natsu ya wannan gwamnatin uzuri, ya ba su lokaci a ga cewa